saurin kire sa wanda zaki kame masu kai haka da ciburi wanda nake son ki kame ilimi mai karatun Qur'ani. Ayyo baba, shi ma fa yana da ilimi. To ya zan gane iya da ilimi wannan? Baba ni ma na yi karatun Muhammadiya dai ba lafiya ba. To cika-cikan musulunci nawa ne? Cikakken musulunci a da da muna Islamiyya 150 ne. Aha. Fara'idin alwala nawa ne? Alwala? Da 70 ne. Kuma. To, amma yanzu sun kai ko 83 ne ko da 2 ne? 89 ne. Asha.